Allah ka kwashe yau din nan wallahi maunaki. Ni ka duba wannan wayar da jiya na kwata. Rage baki. Aka karɓi 500 aka mu da su yanzu so nake in kai ta kasuwa ko 800 suka siya su bani kuɗin in je in siyo mana kayan har ai ka gane yanzu lokacin da suke malin din nan kowa da waya a nan sai wallahi na ga wasu kwashe-kwashen Allah kawo su mu kan ai yanzu kasuwar mu ma ta bude kamar fagatan wasu suna tafowa malin mu kuma bace ai ba wasu bane su ƙara so kawai bari su ƙara so ba su kamar baka gan su ba dar ka su yi zargi yawwa balantana ma kawai ci gaba da iya ne ɗinka yawwa kuma ka ga wayar hannun yarinyar Allah dar sai ma ai ba magana ake muku ba sai Allah Rage baki. ana muku magana ne malamai kun zo kuna wa mutane wani iya ne ni fa nan da kake Allah wala kawo wannan mutane su Allah malama kawo wai na ruwan mu da ku suwaye ne da Allah malama kawo Allah nan biku ya muna kan hanyar zuwa ganin fashion ne mu ma mu fashion ne da Allah malama kawo Allah wani fashion ana magana kina cewa wani Allah ba da waya da Allah kada a miki aikin akuya da Allah ai hannati ciya mun kuma harin kiranar monday Allah ni fa ban yadda da wannan musu aika ina gomu da ban lahu ayo ba da rai Allah wannan kawo bayar da naka Allah kawo Grace zan da giho ni ban na dama da masu yawo da wannan zunduman hijabun wallahi ba da kai ni wani ai zai kai dan kuma ban ta ita ce gaskiya Zainab mama Ayo. yanzu kai da nake kallon ka kaman kai ne ma mutumin kirki amma ka kace kokarin cire mata hijabi ko baka san mata ta ce ba wallahi ofisa ni mutumin kirki ne wallahi duk sharin su ne ni limamin masallaci ne ma ina jan sallar isha na dawo in ja azhar sai shiru dau bai ba kenan mai aikin jahilci ba ba maganan aikin jahilci bane ba maganan aikin jahilci bane ba kai ne mu ce da kamar jahilci ba aikin to kamata magani billahi lazi huwa rahmanu ofisa ni nan da kake ji da gani na sati na 8 da kwana 3 ban fito a gida ba Rahman din ka san shi ne ka san shi sorry ofisa zai sai mun tafi da ku gaba ɗayan ku tafiya ma za mu yi da ku barin kira office ni na rage maka da Allah yanzu ba ina komawa zan je